Rikici ya kunno kai tsakanin jamhuriyar Niger da kasar Nigeria bayan da kalaman shugaban kasa Niger Abdurrahman Chani ya fito ya bayani a talabijin kasa na cewa makarkashiyar da president Nigeria Tinubu yake kullawa da kasar Faransa. Bayan da president Abdurrahman Chani ya fito ya ma 'yan kasa bayani a kafafen sada zumunta da sauran kasar talabijin na Niger cewa president Nigeria Tinubu shugaban ECOWAS shine ya hada kai da kasar Faransa. Wato kasar Faransa kowa ya san da cewa kasar Niger ta kori kasar Faransa, sansanonin sojoji da suke a kasar Niger na Faransa an kore su sun bar kasan. Shine kasar Faransa duk wani hanyoyi na intere da take samu cikin Afirka mutane sun gano sun fara fudda su da kasar. Interen uranium an hana ta. Duk abubuwan nan da suka hana ta shine ta hada kai da kasar wato Nigeria president Tinubu su kawo sansanonin su a iyakoki kamar su Maiduguri da sauransu. Shine fa abinda president Tinubu president in Niger Abdurrahman Chani fito ya bayani cewa ga magargashin da ake masa na cewa Tinubu abin da yake masa shine abin ya kawo ƙura a cikin al'umma su cece ku cece abin ya dawo da cewa wannan ya je wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza duk abin da bai dace. Abin da yake tsakanin shugabannin biyu na president Tinubu da Abdurrahman Chani ya faɗo cikin al'ummar ƙasar Niger da al'ummar ƙasar Nigeria sun fara cece ku ce wannan ya ce kaza wannan ka ce kaza abin da bai dace ba kenan. Wannan abu ya shahe su, bai kamata ba mu fararen hula mu shiga wannan abu, hatta da Niger da Nigeria 'yan uwan juna ne. An san da cewa tarihi ya nuna Niger da Niger 'yan uwan juna ne. Wannan cece kuce abin da ya afku tsakanin su bai kamata ba su 'yan farar hula da suke 'yan kasashe biyun nan su zagi juna, hatta da malamai wannan malami ya fito ya yi raddi ga wancan malamin akan wai shi yana kishin kasa. Wannan gaskiya akwai wawayen malamai da suke wannan abubuwan da bai dace ba na jihon juna tsakanin kasashen mu. Niger da Nigeria kasa ce ɗaya ce uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan abun na harkan politik harkan siyasan da yake tsakanin su bai kamata ba a ce ya shigo cikin al'umma, ya shigo cikin fararen hula har ta kai ga ana zage-zagen juna. Wannan abun bai dace ba. Bayan da cece kucen da ya kunno kai tsakanin al'ummar kasar Niger da al'ummar kasar Nigeria, abin takaici shine anan hatta da malaman addini sun shiga wannan abu. Shine abin da yake bamu takaici, yake bamu tsoro cikin wannan al'amari. Shine labarin da yayi yaduwa, yayi mamaye kafafen sada zumunta na cikin wannan satin.